wa kuma kane haske fitila sai sanu wakili gaba giwa namajan maza kuma kane jagora duka sai sanu wakili gaba giwa ja gaba dai kuma kai ba kayan haddama sai sanu wakili gaba giwa dauna daidai kuma zaki ga namazan jiya ha sai sanu wakili gaba giwa sanu wakili ga hasken fafsan talika gida kuma kai ne turbi shadaka sai sanu wakili gaba giwa sai sanu wakili gaba da geji kake ba amma kaure an fafsan ta mana ta fade alkhairi yau kake gaba giwa sai sanu wakili gaba da daji kake ba amma kaure an fafsan ta mana ta fade alkhairi yau kake gaba giwa sai sanu wakili gaba da sarkin dare gabu ai kai ga dangare sai sanu wakili gaba giwa kai kai yo safiya har rana dan ba ya jira sai sanu wakili gaba giwa to Allah wahidin kai ya masa fafsan ta daga dambe sai sanu wakili gaba dai daji kake ba amma hakin wure an fafsan ta mana ta fadi alkhairi yau kake gaba giwa a kare dubu na salata in sarran mai duka Muhammadu kai ne sirrin kuma mu duka sai sanu wakili gaba giwa ya dan Aminatu dan Abdu sirrin mai duka sai sanu wakili gaba giwa Allah ka saka da ni kuma Umar shodi na fadi ga sanu wakili a ajagora kake zuwa dambewa sai sanu wakili gaba dai daji kake ba amma hakin wure an fafsan ta mana ta fadi alkhairi yau kake gaba giwa sai sanu wakili de wakar kuma na biya haka sai sanu wakili gaba giwa to sanu wakili yan fafsan ta kuma mun biya sai sanu wakili gaba giwa me shagunan maya a ga sautin ne mun biya sai sanu wakili gaba giwa sai sanu wakili yan fafsan ta suna kiran ka mu zo ku zo talakawa shakira kare gaimi ni Umar Shali na fada a sanu wakili da dagaimi a fafsan ta daga a sanu wakili ja muje gaba giwa sai sanu wakili gaba dai daji kake ba amma hakin wure an fafsan ta mana ta fadi alkhairi yau kake gaba giwa sai sanu wakili an fafsan ta daga na kira haka sai sanu wakili dan kasuwa tafiyar ka ba a shajira sai sanu wakili gaba dai ba a ma dan kira sai sanu wakili gaba giwa ga dan kasuwa na fafsan ta shirin gidan ka da dadi sai sanu wakili gaba dai daji kake ba amma hakin wure an fafsan ta mana ta fadi alkhairi yau kake gaba giwa ni Umar Shali magana ta waya dai na fadi ka da kyautuka ga wakili dan ba a fadi haka sai sanu wakili gaba giwa a ga dan kasuwa na fafsan ta kuma na fadi sai sanu wakili gaba giwa sai sanu wakili a hannu na kuma ba waya ogana sai sanu wakili gaba dai daji kake ba amma hakin wure an fafsan ta mana ta fadi alkhairi yau kake gaba giwa Musa Hezbai na zo da kadi maganar mazari sai da kadi sai sanu sanu wakili ka zartaiwa dangin kadi sai sanu wakili gaba giwa dan roman kunnuwa kowa ya taba ka ya sha kadi sai sanu wakili gaba giwa amanar fadu sai sanu wakili dan baiwa sai sanu wakili gaba dai daji kake ba amma hakin wure an fafsan ta mana ta fadi alkhairi yau kake gaba giwa sai sanu wakili maganar baitin ne na maka ga hannu na kuma ba waya
ake kote sama sai tayo kaza sai sanu wakili gaba gida ba Umar Sholi ga Musa Hez boy ba waya haka sai sanu wakili gaba gida sai sanu wakili me kyauta sai an furgita haka sai sanu wakili gaba gida ba me dirgin waya kuma sanu wakili ja waje tambewa sai sanu wakili gaba gida gaba dan zaki kake to dai Allah ya maka haka sai sanu wakili gaba gida ka tsallake burbure yan pop santa suna fadin gaba giwa sai sanu wakili gaba dai dan ji kake ba amma hake mure yan pop santa bana ta fadi alkari yau kake gaba giwa a Umar na fadi a sanna ataka alafiya gaba giwa a jan zaki kake a sanna anana alafiya sanu wakili a sanna a daidai lafiya haka Musa yanzu bai yace kuma zauna lafiya haka ga baitin da taba kuma dan shi baya shajira ga dodon maza maganar kuma sai kuma an kara Musa yanzu bai nace ga baitin ka dauka duka ga dodon maza haka kuma ga dodon maza sanu wakili gaba da geji kake ba amma kaure yan pop santa mana ta fade alkhairi yau kake gaba giwa sanu wakili gaba da daji kake ba amma kaure yan pop santa mana ta fade alkhairi yau kake gaba giwa sanu wakili gaba da daji kake ba amma kaure yan pop santa mana ta fade alkhairi yau kake gaba giwa sanu wakili gaba da geji kake ba amma kaure gaba giwa.